Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na Kannywood Radio. A gaskiya a baya raina yana matuƙar ɓaci idan na ga babana ya yi hoto da wasu matan a waje kuma sun ɗora wannan hotunan a shafukansu na Instagram ko kuma ka gansu a cikin Facebook. Kai har ma a kan YouTube za ka ga hotunan nan ana ta baza su. Amma a yanzu gaskiya na fahimta cewa shi yanayin sana'arsa ce a haka, kuma dole sana'ar tashi da mata da maza a ciki. Ba zai yiwu ya wulaƙanta wasu daga cikin mata ko kuma idan za su yi hoto ya dinga nuna musu ƙyamata ba, saboda su abokanan sana'arsa ne, ba wai wasu can matan banza ba ne wanda suke samu su yi hoton kuma su rinƙa yaɗawa. Wanda sanin kowa ne cewa shi daman sana'arsa ita ce yin fim, kuma yana da masoya sosai maza da mata. To ba zai yiwu don shi namiji ba ne ya dinga ƙyamatar matan. Wannan dalilin ne ya sa yanzu a raina na daina damuwa da wannan abu da yake faruwa da babana da kuma sauran matan da suke yin sana'a. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na Kannywood Radio.